Sunana Yahaya Salihu. To da farko dai zan fara da sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda addinin musulunci mu ya sharɗanta mana. Ina godiya ga dukkanin ɗaukakin al'ummar da waɗanda suka zo da ma waɗanda ba su samu damar halitta ba. Duba da yanayi na ruwa kuma da uzurruka daban-daban. Muna ma kowa godiya kuma da fatan alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ƙara haɗa kanmu ga baki ɗaya kuma ya bar zumuncin mu a tare. Ina mai miƙa godiya ga kowa da kowa waɗanda ba a samu gayyatar su ba aka gaya musu da Allah su yi haƙuri. Duba da yanayi ne na hidindimu sun ɗauki hankulan mutane daban-daban. Shi yasa ba a samu an gaya ma wasu ba. Amma duk da haka wasu ba a gaya musu ɗin ba kuma sun zo wasu kuma su zama zuwa ba. Wasu kuma gayyatar ba ta samu zuwa gare su ba. To don haka muna ma kowa fatan alkhairi muna ma kowa godiya. Alhamdulillah na gode ma kowa da kowa wanda ya zo ma da wanda bai zo ba. Duka ina neman addu'a ga kowa ga dukkanin ilahir al'umma musulmi. Allah ya ƙara haɗa kanmu ga baki ɗaya a wannan garin mai albarka na Ekoma Edo State. Ubangiji Allah ya haɗa kanmu ga baki ɗaya. An samu yaro Abdulmajid sunan shi. Alhamdulillah yana ga cikin ƙoshin lafiya daga shi hamma man nashi. Amin, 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 amin.